Assalamu alaikum malam barka da. Barka dai. Ya gajiya? Ba gajiya. Sannu fa. Ina so ne zan ma wata tambaya. Allah ya sa na sani. Okay. Kana ji ba? Akwai wani abu naka ne. Kana ji ba? Amma ko mutanen da suka san sun fi ka amfani da shi. Mene shi wannan abun? Wani abu naka mutanen da suka san ka sun fi amfana. Bohol kenan ai. Bohol. Ta yaya kenan? Na ruwa mana. Okay, kaman in ka tona bohol. Na ne kenan ko? Dan al'umma ne. So ni tambayar da nake ma akwai wani abu naka ne mallakin ka ne amma kuma wanda suka san ka sun fi ka amfanan abun. To shi nake son ka faɗa min me shi wannan abun. To har ga Allah wannan dai sai an samu malam Bahaushe. Okay, kai baka jin Hausa? Ni ba na jin Hausa. Wani yare ne kake yanzu? Koya ne. To koya kai ma ya kamata ce kai kokari ai. To ai duk kokari iya kokarin da nayi kenan ai. Iya abin da na sani ne wanda. Okay, shine ka faɗa. Shine na faɗa. Baka da wata ansa kuma bayan wannan? Ba ni da wata ansa da bayan wannan. Okay, to shikenan mun gode ba matsala. Malam barka dai. Yau barka dai malam. Ya gajiya aiki? Lafiya lau ya huki. Lafiya kalau. Ina so ne zan ma wata tambaya. Ina jin ka. Kana ji ba akwai wani abu naka ne amma kuma mutanen da suka san ka sun fi ka amfanansa mene wannan abun? Abu nawa? Naka ne. Ko mutane wanda suka san ka suka san ka mutanen da suka san ka ba sun fi ka amfanan abun. To ina son ka faɗa min mene shi wannan abun? Ya na ji kai shiru fa. Salamu alaikum. Ina jin ka. Na ji nake bacci ya dauke ka yi. To ko sake maimaita ma? Sake maimaita ne. Okay. Kai na ce ba? Akwai wani abu naka ne mallakin ka ne kana ji ba? Amma kuma mutanen da suka san ka sun fi ka amfanansa. Kudi. Okay, kudi? Ok, yanzu kuɗi wanda ya san ka shine zai fi amfanan sa kenan kome? Ƙarya yake yi. Taya? Ka ƙure ni. To shi kenan ba matsala mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam barkan ka dai. Barka da wuni. Ya aiki? Alhamdulillah. Ina so ne zan ma wata tambaya. Allah ya sa zan yi amsar ta. Amma akwai wani abu naka ne so amma kuma mutane sun fi ka amfanan shi mene shi wannan abun? Shi wannan abun da ake tabbatarwa kana iya dama mutunci ne madara ka gane. Kana iya ka saki nan gidan ka kama wani gida to duk wanda ka daga ma Allah zai daga ma. Amma wannan abun naka ne. Amma kuma mutane sun fi ka amfanan sa. Saboda ba ni kaɗai ba Allah ya kaddara nake da shi. Shi yasa. Mene shi wannan abun? Shi wannan abun shine ake cewa kamanci. Okay, kamanci. Kamanci naka ne? A cikin yanayi na ba. Shine wannan kamanci. Amma shi wannan abun ba naka ne. Naka ne. Mallakin ka ne. Naka ne. Amma kuma mutane sun fi ka amfanan sa. So shine nake son ka faɗa min mene shi wannan abun? Wannan abin shi dai yanzu wanda ya fi komai a wuya duniya. I don't want this raga nonsense. Ka gane suna aka ce kuɗi. Ka gane aka ce mata aka ce ƙadiran wamari don wa'alamu kai. Shi ma iya ne dai. A bar ku lafiya shine ƙarshen ansa ta. Malam barka dai. Yawwa barka dai. Ya yau din ne? Lafiya lau. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Muna tambaya ne zan ma. To Allah sa zan iya bada amsa mai. Amma kana ji ba? Akwai wani abu naka ne. Kana ji ba? Amma kuma wanda suka san ka sun fi ka amfana wannan abu mene shi? Akwai wani abu naka ne? Naka ne mallakin ka ne. Amma wanda suka san ka sun fi ka amfanan sa. Sun fi ka amfanar ka. Mene shi wannan abu? Mene shi wannan abu? Akwai kuɗi. Okay. Yawwa. Da kuma? Akwai kuma abinci. Okay. Yawwa. Shikenan? Shikenan abin da zan iya cewa. Okay. Kake nufi? So sai ka faɗa mana
yanzu kuɗi in naka ne to taya wanda suka san ka za su fi ka amfanansa? In kuɗi naka ne wanda suka san ka za su fi ka amfanar ka. Ta yanda in dai suna jikinka ne za su fi ka amfanarsa. Okay. Yanzu a ce misali ka je kasuwancinka kamar yadda yake kasuwan nan, sai ka je ka sai da misali a ce 10,000, sai ka zo za ka ba wanda ya san ka, za ka iya ba shi 9,000 kai ka rike 1,000? Za ka a gaskiya ba zai yi ba. To kaga shi wannan abun wanda suka san ka sun fi ka amfanansa. Gaskiya ne. To me shi wannan abu? Wanda suka san ka sun fi ka amfanar ka. To a gaskiya yanzu wannan abun ya yi min duhu haka. Ok, ya ma duhu? Barka dai. Yawa barka dai. Ya aiki? Alhamdulillah. Sannu fa zan ma wata tambaya ne. To Allah sa na sani. Ok, kana ji ba akwai wani abu naka ne mallakin ka ne, amma kuma wanda suka san ka sun fi ka amfanansa, mene shi wannan abun? To wannan kuma dai yana nufin kamar yana jin bakin ciki ne. Bakin ciki? Da jin zafi. Da Jin zafin rayuwa. jin zafin rayuwa. Kaga yanzu misali kaman wanda ya san ka ai bai san abin da yake damun ka ba, kai kadai ka san abin da yake damun ka, ko ba gaskiya ba? Wannan haka ne zahiri. So shi wannan abun ba naka ne kuma mallakin ka ne, kuma wanda suka san ka sun fi ka amfanan wannan abun. To wannan kuma gaskiya ne. Wannan kuma amsa dai ya ne. Barka da ya garin ya fama ya kokari ya jama'a. Lafiya. Ka ji abin da nake tambaya ma sai zuba kake yi. To kuma Ya kalau ya aiki. Larki da godiya wallahi. Sannu fa. Ina so ne zan ma wata tambaya. Kamar da me fa? Okay. Kana ji ba akwai wani abu naka ne, amma kuma mutanen da suka san ka sun fi ka amfanansa, mene shi wannan abun? Abin kuma nawa ne? Kuma naka ne, amma wanda suka san ka sun fi ka amfanan abun. Ai ko wannan tambayar ka ta yi nisa fa, dan ban san ta ba. Ku Ka san abin da yasa ne? Ko in faɗi ya sani na dai. ka faɗai ya sanin ka dama. Kuma abin nawa ne, amma kuma wanda suke amfana ta. Wanda suka san ka ne sun fi ka amfanansa. Hali ne ko mene to? To wanda dai suka san ka. To hali ne. Okay, hali ne. Zanen dutse. Okay. Hali. Kana gade shi ne an san kenan. Ni cancanta in ke ga yafa ba. Okay, to shi kenan. Saboda ka san halin mutum shine har kabarinsa. Haka. Ni ina ga kawai da wannan shine, amma ban da shi ban san wani ba kuma. Amsar wannan tambayar tamu ita ce ba komai bane illa sunanka. Kaga dai suna naka ne, amma kuma mutanen da suka san ka sun fi ka amfani da shi. To mun gode da kallon wannan bidiyon namu, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.